Tafiya maganin gari mai nisa, dole ne mu je Saudiya. Farin cikin masoya sai Saudiya, dare da rana ba mu damuwa, akwai amana zuciya da jini. Dole ne da godiya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ni da kokawar yarinya wanda take da farko da iya zancen kauna bara a cikin wuce 'yan mata. Da ya haɗa ni da kyakkyawar yarinya wanda take da kwarjini da iya zancen kauna sai Allah ya haɗa ni da bara'atu ya sarki ga ado da tarbiyya murmushi kimanin da bani ne kin kunce 'ya'yan sauran sarki. Akwai ilimi gare sarauniya ta ta mika ɗan soyayya yariya mai zuman son murmushi kimanin da bani ne kin kunce 'ya'yan sarki. Babu wani nisan dare da za ya raba ni da ke bara'atu ina nan tare da ke mutuwa dai na san da ba za mu taɓa wancewa da ita ba. Akwai tafiya sannu sannu tafiya ina da ɗan biya ta hanya. Babu abin da yake sani farin ciki sai murmushi ki bara'atu ke kaɗai kike da banda sai 'yan matan Saudiya wanda take da murmushi abin birgewa. Shi yasa ko da wani lokaci nike so ni gani tare da ke saboda ina cikin farin ciki da nishadi. Kashi da iya kwalliya abin birgewa ke mutu sauran mata. Azimar so da ni kaɗan sai Asraf jarum mata kafi kwatamce. Gari sai kaji an ce sai ni kaɗan soyayya na bara a yarinya 'yan Saudiya mai ilimi da tarbiyya gata da iya kwalliya abin birgewa. Murmushi kimana daban ne. Kaki da tafiya ɗaiɗaiɗai abin birgewa. Lokaci guda ni ka sani jin murmushi ki. In na tuno da yadda kika yi kwalliya sai ni gani ƙarar ni ganni a kusa. Akwai amana zuciya da jini bara'at sarauniyar mata. Na da dai ina kallon taurari da ke sama saman bango wadda ta fi kowa kyau sai ke bara'at Saudiya ta mika ɗan soyayya. Yariya mai zumar so. Mushe ma kamar ruwan sanyi yake a gare ni. Kake da tausassan murya kamar yadda ke san ruwan sanyi lokacin buɗe baki. Kalaman ki su kaɗai sukan sani nishaɗi ko da wani lokaci nake so ni ji sautin ki a kunne na. Bara'atu ya sarki ki wuce sauran mata. Duk lokacin da ke shigo garin Saudiya kowa yake ta so ya gani yadda kikan yi murmushi bara'atu. Akai amana zuciya da jini. Lokaci ba ne. Ke wuce sauran mata. Kaki da tafiya ɗaiɗaiɗai baki da ja'aji. Murmushin ki ma yanki so abin kwatamce. Lokacin da ke shigo cikin garin Riyadh 'yan mata sati suke ta yi sarauniya ta iso. Dole ne a tashi a baki wuri ki zamna ya wuce tsura. Murmushi kike yi. Dole ne na kwaɗi kyawun halin sarauniyar mata. Kaki da ilimi da addini. Kaki da tarbiyya gare ki. Baki da halinki. Bara'atu ba. Ban san ta yadda za ni mu rufe idanuna da kasa mafarki ki ba. Akwai amana zuciya da jini. Mun ɗaya idan gwajin wani ta a kunne na zani sabuni kamar in gani a kusa da ke. Kalar madara. Ke huce sauran ma baki da ha'inci kaki da tarbiyya. Akwai amana sannu sannu Saudiya gida da ɗanɗiya sahayya. Da Allah saki kai ni garin Saudiya in zo da Allah kuma kuɗi in zo in bada. Zo daga ɗakin kawa akan kini 24 sa'a gani nan tafi ina tafi kasa aka ce ina zaka ni ce dole ne ina ga Saudiya in gano bara'atu ya sarki sarauniyar mata. Murmushin ki ma na gaba kike yi wanda ya kan tare da numfashi lokaci guda ni ga kalle ki yanda ke kai. Abin birgewa ina son ki masoyiya ta. Ina kaunar ki.
mata masu hasada suna ta haushinki kin kashe 'ya'yan mayu